أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان kwanakin goman ƙarshe suna da muhimmanci a gare mu, mu dage wajen neman daren lailatul qadari domin mu samu kasancewa cikin waɗanda za a gafarta musu zunubansu idan muka kasance muka tsayo a cikin wannan dare na lailatul qadar. kama ƙala rasul sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatul qadar imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya tsayu a daren lailatul qadar yana mai imani da neman lada, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Kina yana da kyau mu kasance muna neman wannan dare mai albarka wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lailatul qadar khairun min alf shahr. Kinan yana da kyau mu kasance mu tashi wajen tsayuwa a cikin waɗannan darare na goman ƙarshe. Wannan hadisi ya zo a cikin Buhari, hadisi mai lamba 1901. Wa Muslim da kuma a cikin Muslim ya fitar da shi hadisi mai lamba 760. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da wannan dare na lailatul qadar. Allah kuma ya karbi ibadunmu, ya sa muna cikin waɗanda za su dace da wannan dare mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هالليل لك يا رمضان حنا صوامك يا رمضان نور علينا يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك يا رمضان بركة ورحمة يا رمضان ذكر وتلاوة يا رمضان يا رمضان رمضان كريم.